danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Assalamu alaikum yan uwana, tambaya nake ku cece ni kuma taimako. Akwai wani kaya da na saya, malam so nake kaɗan tashi ka kai mun dako. Ina so in koma gida ƙasar Indiya, amma na rasa mai yi mun dako. Ni kayan ku na wannan ƙasa ya ban sha'awa, shi ne ɗazu na je kasuwa din na saya. Amma kai baka da hankali, ka dube ni dai kama da mutum mai yin dako. Sadakan za kai wa rigima na ƙasar Indiya, kana rayuwa wannan hako. Da Allah malam ya haƙuri, ai bai san ka ba amma dai shi baya dako. So ni ne baya kusa, da yau cin tuwon ka kan sai ya koma in ka sha wuya. Matsalar kwanan Najeriya, kura ta yawa kullum gani cikin takumi. Mutum wai in baya sa gilashi, kankace kwabo idanun ka sa hau dundumi. Bare ma yankin arewacin Sahara, kawai ƙasa sai kashin ragumi. Ni na koshi da wannan zama, rana ita yau nake so in koma gida ƴar Indiya. Da Allah malam ka taimake ni, ina son zuwa ƙasar Indiya ko ba ruwa. Domin na yaba tsarin su ne, ina son zuwa da sun fi mu adon rayuwa. To batun kauna ce ta zo da ni, inda kin aminta ya tafiya ba damuwa. Ɗazu ma sharu kan yake faɗa, na zo na daɗe a nan din na koma biki sai jiya. Ke sharara miki ƙarya yake, in kuma kin aminta kin hau da kalin majina. Ba kauye ne ma kina gani, da ganin kunnuwan shi ya koshi da cizon rina. Ke ki bar be wannan budiddigin mai katon waya da tumbe shi kamar dorina. Na san hasada ce yake miki, Allah ya hukunci zaki iso wajen ƙasa ita Indiya. Wallahi ina baki shawara, kar ki biye wannan kitson